Barka dai masu kallon mu. Darasinmu na yau akan lafiya ne, kuma mun gayyato muku Malam Mahatma Gandhi domin ya amsa mana tambaya a game da lafiya. Amma da farko zan so Malam Gandhi ya gabatar muku da kansa. To barka dai masu kallon mu. Sunana Malam Mahatma Gandhi kuma ina cikin farin ciki da wannan gayyata akan wannan shiri. To masu kallon mu, kun dai ga bakon namu na yau. Ni ne Artu, yanzu kuma zamu antaya cikin shirin kai tsaye. To Malam Gandhi, tambayar mu a gare ka ita ce, shin me yake faruwa da mu idan muka kwanta bayan cin abinci? Shin yana da kyau ga lafiyar mu? Malam Artu, wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Amma mutane suna son kwantawa bayan cin abincin dare, kuma wannan babban kuskure ne wanda bai kamata a yi shi ba. Masana sun ce wannan ɗabi'a ce mai matuƙar haɗari, kuma za ta iya jefa lafiyarka a cikin haɗari. A cikin wannan shiri zan faɗa maka abu shida waɗanda ba za ka yi su ba bayan cin abinci. Na farko, shan sigari. Sigari abu ce mai haɗari, amma bayan cin abinci haɗarin zai ninka sau 10. A binciken masana, shan sigari guda ɗaya bayan cin abinci daidai yake da shan sigari 10 a lokaci ɗaya. Ta yaya? Artu, ka sani sigari ta ƙunshi nicotine, sinadarin da yake daƙile oxygen wanda jiki ke buƙata domin narkar da abinci, wanda zai raunata jikinka da kuma samun damar haɗarin kamuwa da ciwon ciki da cutar kansa. Wai, dama haka ne? Ƙwarai da gaske. Na biyu, kar ka taɓa kwantawa bayan cin abinci. Kwantawa bayan cin abinci ya zama sahibi a zukatan miliyoyin al'umma. Kwarai kuwa Malam Gandhi, ni ma ɗabi'ata kenan. Me yake faruwa ne? Ba komai, kai ne. To sai mu ci gaba. Ɗabi'ar kwantawa bayan cin abinci ba lafiya ba ce. Idan muka kwanta, wasu sinadaran narkar da abinci za su gangaro daga ciki zuwa esophagus. Saboda ƙarfin nauyi da yanayin acid zai iya ƙona cikin esophagus har ya haddasa cakuduwar acid. Na uku, kar kai wanka bayan cin abinci. Jiran minti 30 bayan cin abinci kafin wanka ita ce shawara mafi kyau da wani zai baka a cikin wannan darasin. Narkewar abinci na buƙatar kuzari da zirga-zirgar jini a cikin jiki. Amma idan kai wanka da ruwan ɗumi, jini zai gangaro kusa da fatarka don sakin zafi. Hakan zai bada wahalar narkewar abinci. Haka ne Malam Gandhi. Na hudu, shan shayi. Taya Malam Gandhi, shayi abu ne mai lafiya. Malam Artu, shayi abu ne mai lafiya amma ba a shan shi bayan cin abinci. Shan shayi bayan cin abinci yana haɗuwa da wasu sinadarai na cikin jiki, saboda shayi ya ƙunshi tannic acid wanda yake ɗaura sinadarin protein na cikin abinci. Hakan zai zamo sakamakon raguwar kashi 87 na ƙarfin jiki, wanda zai iya haifar da damuwa, gajiya, rauni, kut. Haka ne? Kwarai kuwa Malam Artu. Na biyar, ana cin 'ya'yan itace ne kafin, ba bayan cin abinci ba. 'Ya'yan itace sun ta'allaka ne ga kusan kowa da kowa, amma kaɗan ne suka san cewa cin 'ya'yan itace bayan cin abinci zai iya zama cutarwa, kuma sun ki faɗi. 'Ya'yan itace suna da sauƙin narkewa, kuma suna ɗaukar minti 20 ne daga ciki zuwa har cikin hanji. Amma cin 'ya'yan itace bayan cin abinci suna makalewa ne a saman abincin, da rashin zuwa kan lokaci a cikin hanji za su lalace ne tare da sauran abincin. Na shida, ka guji ruwan sanyi bayan cin abinci. Dalilin abu ne mai sauki. Ruwan sanyi ba sa barin abinci ya narke da kyau, saboda yana haddasa tasowar abinci. Ruwa mai ɗumi suna taimakawa wajen gina jiki. Waɗannan ne abubuwa 6 da ba za ka yi ba bayan cin abinci. Haka ne. Mun gode Malam Gandhi. To masu kallo, kun dai ji abubuwa 6 waɗanda ba za ku yi ba bayan cin abinci. Kuma na san mun ƙara da darasi a cikin wannan shiri. Idan kuna son wannan bidiyon, to ku ɗaga hannu ku danna like, sannan kar ku manta ku danna subscribe a kan channel ɗin. Ni ne Artu, wanda ya kawo muku wannan shiri tare da baƙonmu muke cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allah, tare da sabon baƙo da sabon maudu'i. To shikenan, sai mun haɗu. Assalamu alaikum, barka dai masu kallon mu, ya kuke? Ni ne Artu, kuma yau za mu tattauna ne akan yadda ruwa ke rage nauyi. Mun gayyato muku Dr. Richard domin ya mana bayani akan yadda ruwa ke taimakawa wajen rage nauyi. Amma kafin nan, zan so dakta ya gabatar da kansa. To barka dai masu kallo, sunana Dr. Richard kamar yadda Malam Artu ya faɗa, kuma yana farin ciki da wannan gayyata. To mun gode dakta, yanzu kuma za mu fada a cikin shirin kai tsaye. To dakta, tambayar mu ita ce, yaya ake amfani da ruwa wajen rage nauyi? Artu, ka sani ruwa yana iya kasancewa ya fi dacewa da zama abin gina jiki,
musamman idan aka zo wajen rasa nauyi. A tsawon lokaci an sani cewa shan ruwa na taimakawa wajen rage nauyi. Yanzu ga hanyoyi 6 da za a rage nauyi da ruwa. Na ɗaya, shan ruwa gaba ɗaya wuni. Shan ruwa a lokacin wuni yana taimaka maka wajen zama a ƙoshe ba tare da shan abin sha mai nauyi ba, kamar madara, shayi da madara, lemu da kayan ciye-ciye waɗanda za su sa ka ƙara nauyi. Za ma ka iya cin kaɗan in kana da kayan ciye-ciye, tun da dama kana da yanayin cika. Da shan ƙasa ga adadin kayan sha a rana yana taimakawa wajen saurin rage nauyi. Idan ba ka jin daɗin shan ruwa kaɗai, to ka gwada ruwa mai ɗanɗano. Za ka iya siyan fakitin ruwa mara ƙarfi domin ɗanɗano. Na biyu, shan ruwa kafin cin abinci. Wasu mutanen sun ce shan ruwa kafin cin abinci yana rage ci, kuma akwai alamun gaskiya a cikin hakan, amma kusan ya fi muhimmanci a tsakiyar shekaru da kuma tsofaffi. A karatun tsofaffi ya nuna cewa shan ruwa kafin kowane cin abinci yana rage nauyi da kilo 2 a tsawon mako 12. A wani karatun, 'yan tsakiyar shekaru masu nauyi da kiba masu shan ruwa kafin kowane cin abinci suna rasa kashi 44 na nauyi idan aka hada su da sashin da ba sa shan ruwa da yawa. Wani karatun ya nuna cewa shan ruwa kafin karin kumallo yana rage adadin ci a wannan lokacin da kashi 13. Wow, dama haka ne dakta? Haka ne Malam Artu. Na uku, maye gurbin kayan zaki da ruwa a maimakon shan soda, kayan giya, kayan zaki ko kuma ababen sha masu ƙarfi. Ka jawo kwalba ko goran ruwa da aka juya shi a cikin abin sha mara ƙarfi da abin sha mai ƙarfi zai baka adadin kuzari sau 100 a rana. Yana ƙara taimakawa wajen rage nauyi. Na 4, shan aƙalla ruwan da aka ba da shawara a rana. Ba a shan su duka a zama ɗaya. A maimakon haka, ɗau kofi ɗaya a kan lokacin da bai wuce 9 zuwa 10 ba na hutun ruwa domin mayar da ruwan da ka rasa na duka wannan ranar. Sha ruwa da yawa in za ka iya, ƙarancin shi lita 2. Wannan abu ya yi kyau dakta. Malam Artu. Na 5, ka ci abinci mai ruwa a cikin ababen cinka. Ka samu abinci da yake da tarin ruwa a cikinsa. 'Ya'yan itace da kayan ganye suna da kyau. Ka gwada kankana, strawberry, lemu, gwanda, abarba, tumatir, inabi ko kuma kukumba. Idan dole sai ka ci nama, to ka nemi farin nama kamar kaza ko talotalo a maimakon jan nama ko kuma wani kala. Na 6, ka gwada abincin koren shayi. Wannan na buƙatar ka samu kamar rabin kofi, ka sha shi sau 4 a rana a lokacin da ka tashi da kafin cin abinci. Shayin zai taimaka wajen haɓaka ayyukan tsarinka, kuma zai taimaka maka ka ji ka a cike kafin cin abinci. To Malam Artu, waɗannan su ne hanyoyi 6 da za a rage nauyi da ruwa. Haka ne, mun gode Dr. Richard. To masu kallo, kun ji abubuwa 6 da za a rage nauyi da ruwa. Idan kana son wannan bidiyo, ka ɗaga hannu ka danna like sannan ka danna subscribe. Sai ni Artu nake cewa mu haɗu a sati na gaba insha Allah. Yanzu kuma za mu gudu. Bye. To Dakta, assalamu alaikum.